karshensa aljanna, wani kuma a tafiyansa akan doron jahannama wato zai fada cikin wutar jahannama din Allah ya sauka. To shi wannan siradi din mansubun an kafa shi alamatin jahannama akan doron jahannama, hanya ce muka ce me hissiya, hanya ce mahsusa, kamar yadda zaka dora kafanka akan kwalta kai ta tafiya, ko motar kai ta yi tafiya, ko mashin din kai ya tafiya, to hanya ce mahsusa. Abinda muke yi kuma a duniyar nan an ce mu bi hanya ma'anawiya, addinin musulunci hanya ne ta farki ne da ake so mutane su tafi akan sa. To kaga wannan kuma hanya ce ta ma'ana, ba wata kwalta ce Allah ya mana yace mu yi tabi ga ta shine musulunci, in mutun ya yi dama ko ya hagu dan kuma ya shiga kafirci ko ya shiga munafirci ko ya shiga shirka ba. Amma in ana maka bayani akan musulunci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin sa a lokacin da yake fassarar ihdinas siratal mustaqim da ayoyi da dama da suka zo da siratullahil mustaqim a cikin alqur'ani, ai kaga as-siratal mustaqim ya zuzzo a ayoyi daban-daban, ويهدي إليه صراطا مستقيما. تو سيتي ضرب الله مثلا صراطا مستقيما ألا يا بقى مثال شي دي مديدي تنهينا ودي ذكر شي سيقى يا من تيوى أي مسلم شي دي مديدي تنهينا. أما هنيا تتمي كما أنا يتي شي ونن هنيا سمنسا دي چنكر شنسا أكوي ميكرا a ƙarshen sa mai kira din ya bambanta da mai kira a saman sa. Mai kira a saman sa shine mai littafin Allah, yana cewa ya ku mutane ku bi wannan hanya. Kaga Qur'ani kullum yana nuna mana mai kyau, yana nuna mana mummuna, yana ce mana mai kyau din shine hanyar Allah subhanahu wata'ala. Sa'annan a can ƙarshen sa kaga ana kiran mutane cewa a bi wannan hanyar don a tafi aljanna, annabawan da Allah ya turo suna kira zuwa ga haka. Sa'annan kuma akwai ma mai wa'azin Allah a cikin zuciyar kowane musulmi wanda zai rinka gaya maka baka yi daidai ba a lokacin da baka yi daidai din ba. In dai kai mutumin kirki ne a ranka, in ba daidai ka aikata ba zaka ji me wa'izullahi fi qalbi kulli muslim, sai ka ji baka nutsu da abin da kai ba. To duk Allah ya kawo waɗannan abubuwan ga littafi, yana kiran mu, ga annabawa suna kiran mu, a zuciyar mu mun san meye daidai saboda muna so a mana daidai din, mun san kuma meye ba daidai ba, ba ma so a mana ba daidai din ba. In dai ba fitrar mutum bace ta zama mankusa ta jirkice har ya dawo yana ganin abin da ba daidai ba daidai, ya dawo yana ganin abin da daidai din a matsayin ba daidai ba. To a gefen wannan hanyar kuma akwai hanyoyi, kamar wata katanga ce amma a jikinta an yi hanyoyi dama hanyoyi hagu, wanda akan kowace hanya kuma waɗancan hanyoyin bata din akwai shedanin da yake cewa a biyo shi. Wannan yana kiranka zuwa ga son zuciyan aikata kaza, wannan yana kiranka zuwa ga kaza, wannan yana kiranka zuwa kaza, kowanne dai burinsa shine ya batar da kai, ya kangarar da kai ka bar ita wannan hanya ta ma'ana da aka nemi ka bita, wanda zaka nemi saninta don ya maka jagora zuwa ga tabbatuwa akan ta. In baka san musuluncin ba wallahi ba ka iya tabbatuwa akan musuluncin da Allah yake so kai mi ba, ka rayuwa kansa ba. Dole kenan sai da ilimi, sai da littafin Allah, sai da sanin sako na manzannin Allah. Mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu san sakon musulunci, sakon da yazo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo mana da shi. To kaga sai ya buga mana misali na wannan abin ma'ana din da kamar wata hanya wadda ga ta hanyar tana nan ta gefenta na dama an mata katanga ta ya tare ta, ta hagu an mata katanga ya tare ta, ana so mu kasance cikin wannan hanya din. Amma a jikin wannan katangar akwai kuma kofofi wanda in mutun ya so ya barro kewayayye iyakantaccen hanya sananniya na Allah zai iya ficewa daga wajen ya tafi zuwa ga abin da ya ga dama. Yace hanya ce ta gefenta ga katanga ta tare ta, ta wannan gefen ma ga katanga, amma a jikin wannan katangar akwai kofofi wanda za a iya fita daga wannan hanyar kenan a tafi ga wani son zuciya ko ga wata sha'awar sabanin bin musulunci. Kuma kowanne kamar yadda aya ta bayyana hadisi ya bayyana akwai shedani yana kira zuwa gare shi. Amma kuma ta saman hanyar da karshen hanyar an kawo kuma abin da zai yi kokarin tabbatar da kai akan wannan hanyar, in Allah ya sanya ka ya maka taufiki
ya baka thabati sai ga kai ka rayu a cikin wannan hanyar baka fandarewa Allah ba baka fice wannan hanyar ba to wanda ya bi wannan hanya a duniya shine kuma in an je lahira zai bi siradi kuma ya tsira wanda kuma ya kauce wa wannan hanya ta musulunci a duniya shi kuma zai je wato zai samu kaucewa zai fada kuma ga wutar jahannama to malam yace siradin nan shine aljisrul ladhi bainal jannati wan nar wata gada ce take tsakanin aljanna da kuma wuta wanda kuma wannan gadan doronta an dora shi ne akan wutan ga can aljanna ga wuta a farko sai kowa ya bi ta kan wuta tunda gadar tana kan wuta yamurru nasu alaihi ala qadri amalihim mutane za su wuce ne za su yi tafiya ne akan wannan gadar gurgudan ayyukansu ka kaddara gada ce kasanta wuta ne kamar yadda saudiyawa zamu zo gada wanda kasanta ruwa ne a rayuwar mu ta duniya kogi ne saboda ba yadda za a yi hanyar ta tsallaka shi sai aka sa roduna aka yi gini sosai aka samar da gada ake shigewa ta saman wannan gadar kaga wani zai zo da motar sai shige cikin kankanin lokaci shoot ya wuce wani zai zo da kekensa wani zai taho da kafa wani kowa dai gurgurun abin din sa yamurru nasu alaihi ala qadri amalihim faminhum man yamurru kalamhil basar kaman kyaftawan ido kawai ya wuce waminhum man yamurru kalbarq wani zai wuce kamar wato walqiya shi ma ya tsallaka gadan waminhum man yamurru karih kaman shigewan iska guguwa ko iska haka shikenan ya wuce waminhum man yamurru kalfarasil jawad wani kaman ingar man doki da aka hau kansa ake gudu a kansa zai zo da gudu irin gudun doki waminhum man yamurru karikabil ibil kamar mai gudu da tafiya akan raƙumi waminhum man ya'du adwan a cikin mutane akwai manyar kudu rakdan wanda zai zo ya wuce kaman gudu irin na mutum gudu irin na mutum ba irin na doki ko irin na raƙumi ba waminhum man yamshi mashiyan wani in yazo shi kuma a tafiya zai normal tafiya haka zai fara da kan siradin farkon siradin a hankali a hankali gurgurdan da ya aiki wancan wanda yayi saurin yana cikin as-sabiquna lil khairat was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun wa minhum man yazhafu zahfan zahaf shine tafiya akan mazaunai kamar yaron da bai fara tafiya ba ai akwai abin da ake cewa jagindi ko yana tafiya akan mazauninsa akan kafofinsa hankali hankali sai kaga yana nan zuwa can anjima ya je bakin kofar can ku dauko yaron can kasan yara in sun fara rarrafe fa da sauran su ko akwai yuwa su je wuri mai hatsari ba su san abu ne mai hatsari ba su shiga da sauran su a dawo da shi nan can murhu ne da sauran su kaga ya tafi ta wannan wurin to cikin mutane akwai man yazhafu zahfan ay yamshi ala maq'adatihi badla rijlaihi cikin mutane shi wancan a kiyama din wanda akan siradi zai yi jagindi ne to kaga aikin sa bai yi ba bai kyau bane sosai yana da kafofin fa maimakon ya iya tafiya akan kafofin sa yana ja da haka dan tura kafa daya ya sake tura daya ya sake tura daya haka zai tafi kuma da hakan zai tsallake wa minhum man yukhtafu wa yulqa fi jahannam a cikin mutane akwai wanda shi kuma za a wabce shi saboda abin da ake kiransa al-khatf ko irin waɗannan masu wabce dukiyar mutane ko wayan mutane da sauransu kaga ana cewa suna yin sata ne bil khatf ta hanyar wabta to a cikin mutane akwai wanda yana ta tafiya din zai je ne ba zai je bane zai je ne ba zai je bane shikenan sai a wabce shi kawai sai ya fada cikin jahannama shi ma kuma duk sakamakon dai ayyuka kowa zai tsallake ne gurgudan imaninsa gurgudan ayyukansa na kirki ko kuma kafircinsa ko kuma ayyukansa munana banda wannan sai malam yayi ta'aliki musamman akan gaban karshe cewa a cikin mutane akwai wanda yana tafiya akan wannan gadar da karshe zai fada cikin wutar jahannama ba zai tsallake jahannama ba ballantana ya tafi aljanna yace fa innal jisra saboda wannan gadar alaihi kalalib
yana da wani abu mai kama da kugiyoyi da makatoti makata ko kugiya taqifun nasa wanda su ne za su rinka janyo mutane bi amalihim gurgudun ayyukansu.